ba sashe ya zo gari na duk amma mu je mu same shi amma cikin garin Katsina yake mu je mu same shi amma Kaduna yake ta kama Abuja mu je mu same shi sanata ya kubulado a jam'iyyance ku sani har yau hagowar zai shine jigon jam'iyyar PDP a jihar sannan da abinda babu shine aka sako shi a constitution da PDP da sai wanda ya gwamna ya gama shine zai zama shugaban jam'iyya a PDP kana gwamna kai ne shugaba ka sauka idan ba a samu gwamna ba a jam'iyyar kai ne shugaba to sai aka canza idan kai takara a wannan jam'iyyar takara kuma da kai ko da baka ci gwamnan nan ba to kai ne walida na wannan state din har sai an yi sabon dan takara to sannan ku sani to balle uba wai a zo a samu wasu wai su zo ana mutum ina mamaki kana siyasa ba za ka kadin siyasa ba a ce kamar ka tsane local government wanda idan aka je aka zauna muna da local government 34 kowane local government akwai reps kuma a wannan reps idan local government kake wakilta kai ne reps din su ka ci zakewa idan local government uku kake wakilta kai ne reps sai a ce ka tsana central mai wakiltar ka tsana local government gabaki daya sai a ce ana abu na jam'iyya a jam'iyyance a ce bai sani ba to yanzu abinda nake gaya mutane ko kaso in dai kai dan jam'iyyar PDP ne a katsan local government baka da shugaba sai wani rabu Aminu Cindo baka isa ka nemo shi ba a ce kana san shi shine shugabanka a jam'iyyance ma baka san shi dole ne ka tsaya dai sai dai ka koma gehe amma shi zai shugabance ka hasar da Allah ya nashi ikon ya gama shekarar shi 8 ko ya gama shekarar shi 12 dan mu ba shekara 4 ba mu ba hadan shekara 4 bane muke yi a mu hada mu ne ina masha Allah ne game da wannan Aminu Cindo kan ma mutun ya tunanin wai muna faɗa ne da shi kanshi ni dai ban ce wani ba a wannan taron ni dai ga zuciyata tun inda ya kaddamar da ni ya ce man amana to a kullum a cikin azakar ina roƙon Allah kan Allah ya bani ikon cin amana Honorable Aminu Cindo domin ita amana wata abu ce mai babba tana cikin manyan kaba'irai wanda Allah ke bai so ka aikata to saboda haka mu kaddara cewa wallahi ko muna so ko ba mu so aka tsana local government ba a taɓa samun ɗan takarai ko in ce ɗan majalisar da zai warware da jam'iyyar PDP ba irin Honorable Aminu Cindo saboda ya ɗauko tsarin da zai warware da jam'iyyar gabaki ɗaya domin abin da nake kallo a kullum idan muka zo wannan taron ni ina kallon fasaku ne wanda suka zo wurin nan kowane idan zan kalle shi na san jajircewa shi a siyasa kowane na san jajircewa ta na san mai kokari ne a siyasa to idan ana neman ka tsana local government idan aka zo na an kure dan idan ma mutum zai wata hasara sai dai yi ta daga bayan hili yanzu idan ka ɗauka ciyaman ɗinmu ga shi nan wuraren wani abba ila rafin daɗi a katsina local government in dai cancanta ake nema ta a zama ciyaman da katsina local government wallahi ko da ban cikin wannan kwamiti ɗin ya cancanta domin a siyasa duk inda zai je ba waɗanda kai ne yake ba waɗanda shi na katsina local government ne tun da nake siyasa na fara siyasa ina da iyayen gida a siyasa amma har yanzu ba ka ɗan takarar da zai to ce na taɓa kallon shi da ɗora mini in ce wa ɗan takara iman kaza ban taɓa kallon ɗan takara ɗora mai nauyi ba mun yi tati ko lokal gama a kamfen motoci na sa gaba na zuba mai da duk wanda ake ɗauka ga wanda muka yi zaune gida ɗaya da suna ga sunan an muka gama kamfen ga sunan ina kallon sakonsu otal ɗinmu duka gida ɗaya muke zaune da su Allah an muka gama kamfen ɗin nan ban taɓa kiran wani ɗan takara waya ba na ɗora mai nauyi ce ina so ka yi man kaza ba fata ta shine a ci gwamnati Allah bai bada ba fata ta shine a wannan kamfen din kawai a ci gwamnati akwai zan ƙara maka ilimi na siyasa idan kana siyasa kaga dan takara ya yi yana neman takara ka kyale shi in baka da abin da za ka kama mai ka yashi bilin guru sako kuma ka bada addu'a amma kar ka yadda ka wantar da kanka a wurin shi ka dinga domin an tashi magana karamar kuma ka tuna su ne na farko da za a fara sa na biyu kamar yadda ya ba da wannan shawara gaskiya ne mai samu dama mun yi magana da bishi da ba ya gaya mun zai ce kuke ɗan sanata tsaro an na ce mai yabbari ne in fara zuwa wurin shi in yi magana da shi in kuma ya samu dama ya je mai ci Allah bai bari na uku kamar yadda ya magana sa da Yakubu in Yakubu Allah ya kawo shi ka tsana nan ka je ka tsana to nan za mu kokari mu shirya dukkan ba wani wani da wakilci wani mutum kansu dukkan wa'annan mutane da ya magana amma mai kokari cikin mutum 10 mai kokari ko 7 ne mai mutum su elders na karamar kuma mu gaya musu maduwan dalilin da yasa last time da muka je da ku gaban musu ba inuwa kaji abin da ya faru
sai Mustapha ya ce shi duk inda gaskiya take zai faɗi ta abinda aka yi mun ba a yi mama adalci kuma shi bai san harshen su sauran elders na local government a ce su 10 ne sai aka ce mutum da ake so a bada kuma shi da ke dan Musa ya zo ya bada su 9 muke matsayin su ya ce to yanzu daga baya ya gano dalilin da ya samu kai wannan aka yi wannan structure ta caretaker da local government tsakani ga Allah ba inda muka yi yanzu manufanmu ba idan manufanmu da ya zo da muka zo da ita muna da gaskiya ya ce to sai gashi da muka zo ya yi da muna da gaskiya game da wannan kuma da muka je da asibar da abin da kuma an ƙara magana ya yi mai nasiha da zai mai kuma suka yi alƙawalla duka baki ɗaya da shi da members na reps za su yi kokari su haɗu da musu ma za su zo da yadda za a zo a ɗinke jam'iyyar PDP duka baki ɗaya wannan abin kaga ya zo da kyau na uku ne ina da ƙara cutar mu duk wanda ya shigo cikin wannan tafiye ko esko na lokacin gaba ko cewa mana ina tabbatar mai kaddara Allah ita kaɗai za ta ana tattara da shi amma ina tabbatar muku ko ma wane ne nan kujerar shi ta kujerar shi ta tabbata za mu tafi daga na haƙin lamar sha Allah kowane mu yana dawa daga inda aka zaɓe shi ita jam'iyya da PDP yanzu an yi zaɓe komi ya kwanta ƙasa ba wani abin da ake yi to amma ku sani wannan ɗaki daga nan zuwa shekara ɗaya lokacin za a tafi kuma za mu je mu gaida yan dojinan da ake fita dukkansu za mu fi su ɗaya bayan ɗaya zamu abinda kawai nake wata gare ku kun an ce za a ci gidan wani da Allah mu daure a ci duk mu yanzu da wasu samayya ba ta tafiye gida ba ruwan mu da wani ya ba mu kuma wanda ya ba mu duk wani ba da wani yake a'a muna neman mu kan mu ke zama to duk yan dojinan muka bi su muka yi manzanni sai da wasu kokin cewa ba sa ka kawo ba ne kuma in ko an so an suka yi ma kawo su ne cikin da kasa to ina tabbatar muku an zo zaman da ɗan da suka mutu da wala ba wani zai ba mu ita ne ko abin shugabanci kun gane amma shugaba yan da wanda yake ya isa stakeholder ana ta hidima an yi wacce shi dole ya samu damuwa ko bai iya yin komi zai yi banganin banza to amma sai aka je abu da mai muhimmanci kuma ga dalilin wannan abu kuma ya ga fuskoki irin mutane suka abu to ya san cewa da gaske ake ko ba ka ba so da Allah mai hakuri mu je duk mutanen muna time muna da ample time da za mu ziyarce su ɗaya bayan ɗaya muna da isasshen lokaci kuma bari ɗan kira mutum shi ƙungiya ko jam'iyya a wannan armashi ko ba haka ba so ba sai an ce za a yi wani abu ba ko an takara ya musamman ne miti no za mu rika kira miti regularly muna tattaunawa daga nan da izinin Allah wani zaman da ake magana sai an shekara ba shi nan ake na gawa ko wannan ba wani idan ka ta ko ba so a yi ai zaɓe ko na sai sai an yi kuma a ita ta sama ba ta lafiya ba ta lahiya ta ke can sama kuma sai an gyaro sama sana da tsakiya sana abu kasa so wannan kiyaye ka din namu da muke da shi wallahi sai ya shiga so idan muka shiga manyan nan muka je muka gama da su to kuna nan za ku ga lijita masa din mu ya zama kamar ma kawai just an kai su mu an kai shi mun shiga mu ba da wasa muke yau kuma wannan ga mu abu ne kuma wannan jami'i 2026 da ne za a yi na kasar department dalili na guda noro ko dai shirin kula da kuke ta magana ba abin da zai yi duk wani gyara da wani ke tunani ba zai iya dan bai da wata zai bai da yana aiki da ɗan kuma ce a bashi ne sa munin shi ya samu kuɗi ne shi kuma da za ta mafi kula da shi bai rabe ne sai ya gwada yarwa sai ya gwada kabilanci Bahaushe na jin haushin a gwada mai kabilanci don Bahaushe ya kuma kowa kabilanci ka gane ko kuma zai fito da ɗan arewa za su yi za su kada ya zaɓe dama arewa ta kai shi kuma za ta kada shi so mai hakuri mu ci tahiya za mu sha wuya shekara 2 nan
ba mai ba kamar shi ba ta ɗan ruwa amma dai ai hakuri ne hausa su dinga ne ai hakuri a kan lokaci ne wasu ba su sani abin da nake ƙara kira a gare shi mu daga jami'ar APC kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san dalilin da ya sa muka garo kujeru muka tafi wannan jam'iyya domin mu ciyar da jihar Katsina gaba aka samu haka sun haka kuma muna ma Allah subhanahu wa ta'ala inda na ƙara gode ma Allah ban gane ko kuma wani abu ko makamancin haka to wannan godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya Allah ya maka ni'ima ya haɗa ka da mutanen kirki sai ka gode mishi baya ga haka akwai abubuwan da ke damun mu a Katsina local government wanda ya kamata dole mu ɗan jam'iyyar PDP ni da ina tunanin kamar ana nuna min ma kamar wariya ne kamar na to daga jam'iyyar APC na gane abin ashe ba haka yake ashe wasu mutane ne can suke da wannan abu nasu internet a cikin zuciya wanda su ko in ka shigo suna tunanin za ka yi su wani abu duk ba su san Allah ke yi ba ba wani mutum wanda ke muka aje mukami muna ansa 200,000 da wani abu muka jingine shi muka tofa barnai ka san ko ba zowa muka yi danna wani ba zowa muka yi ce da wani mu gaba mutanen PDP su tsaya su lura su shiga lungu da sabo su wayar ma mutanenmu yan APC kai waɗanda suka dawo jam'iyyar PDP domin wasu mutanen sun yi hushi domin duk abin da kuka sani in baccin wannan structure da aka haɗa mai albarka wallahi duk mutumin da ka sani aka tsaro karfin mai ya hushi me ya amfanin PDP a gaya mun na hito daga kudutu duk wanda ke Katsina sadda na koma PDP ya ga abin da aka yi kuma duk wanda yake so ya san wane ne ni ya tewa ɗina bakin gwargwado ba abin alfahari ba muna zaune da mutane lahiya cikin unguwa mutane ka tsalwar gama gabaki da ce ba a tuntuɓe mutane abin da za a yi duk mutane masu muhimmanci masu mutunci ba a tuntuɓe su ba so wannan huskokin da na gani shi ne yake determining din za a koma kowa ya koma waɗin shi akwai ire-iren su akwai wanda suka koma APC nan sun yi fushi PDP nan sun yi fushi domin ba a yi su ba su san abin da suke ba dama abin da siyasa take so kwansa yau na kula da kai ko ban baka mukami ba na jawo ka cikin hidimanmu ku zo a tattauna domin a ciyar da wani gaba da katsalon government estate mutum zai ji daɗi a matsayin shi na yaro a matsayin shi na babba so gaban da shi ne ya kamata yaro da babba mu shiga don Allah don annabi mu nuna wa mutane ba faɗa dole yanzu za mu mai da kanmu ba maganar faɗa ba maganar wani daga side wannan yake ko daga wanda yake dole mu tsaya mu zama tsintsiya maɗaurin kiɗa domin tun da a tarihin jaka ina ba mu taɓa samun ɗan majalisa jajirtacce ba wanda ya ajiye rakon irin malami da cin ba mu taɓa samu ba wanda ya gwagwarmaya kuna gani tun da aka fara ta ake neman speaker duk inda zai taka kafa tare da shi yake wannan ya nuna ba mu aika sakare ba wallahi tallahi na ɗan yi fushi kaɗan da wani rubutu da anai bishir nan bindiga tun da nake ni ba wani gwagwarmaya da ne bare ka ce za ka yi wani bindiga kusa da ni na riƙe Nasiru ɗan lambu da bindiga ina ƙani na ka saki na ce ba zan sake shi ini da kwamar wani yazo ne kan kunni ne ba da tattattatta wannan sanadiyar gubar nan da na shaƙa ba taɓa jin ta ba after 2 weeks na kwanta asibiti abin da ya sa an ta haushi bai je ganna ba so amma duk mutanen da ka sani da na APC da na waye an cika asibiti ana cewa wai faɗuwar Atiku ce ta kada so duk ba wannan bane ba duk muna wa mutane uzuri amma za mu kalle shi wace irin kubasa yake wani dan majalisa ya taɓa tafiya fresh a Katsina ya je ya samu kwamiti mai kyau babu shi a tarihi wani dan majalisa za ka gan shi ko a ina yake duk inda yake ƙuri'ar da ya samu wanda matasa bari ga muku rawu wallahi tallahi duk wanda ya hito ni tun da nake mala Aminu Cundu ni wallahi tallahi tun da ya ci zaɓe iyaka ta da shi gaisuwa amma wallahi ban taɓa takawa na je ma wurin shi wallahi ban taɓa zuwa amma ni na san abin da ne kuma ban taɓa zuwa na requesting naira ɗaya ba a lokacin da yake neman da dukkan mutanen mu ba so kaga wannan wani abu ne mun tura mutumin da zai zo ya taimaki jihar Katsina mun ba mu tunanin wai wancin do ya tsaya akan Katsina gaba wallahi so muke da ya gama shekara ta kafin ne kai sanata saboda yana da future yana da rayuwa mai kyau yana zaune da mutane lahiya kuma mutum ne wanda zaka kai ya tsaya ɗayan daga inda na ga wannan muna ta police muna dira yana da
muka je kuma da ba mu je ba muka jajirce din nan yadda aka yi ma soja haka da kwamarin na hitowa da gudu muka rungume shi da resort muka rungume shi da a kwace resort din da ƙarfi saboda zaben auren soja ta kaga aka bi wallahi muna da masaniyan wanda aka haɗa kai da su a jam'iyyar PDP aka bi akwai auren soja muna da masaniya muke cikin ɗakin mun san ko suwa ne aka miƙa wannan resort na auren soja so kaga tunda Allah subhanahu wata'ala ya mun samu jagora na kirki to sai na farko mu tiya shi da addu'a na biyu mu koma gidajen mu gyara mu'amalar da al'umma domin in ba mu gyara wannan mu'amalar mu da al'umma ba to wallahi ba abin da za mu yi ne kuma politically mun kashe siyasa domin wasu na magana a state wasu shugabanni ne wallahi a wadansu ma ba su yi mutane salamu alaikum wallahi ba su kuma wasu su an shigo da su cikin wannan hidima kuma wannan hidima in zaka diba a gani in baccin su wallahi mu za mu koma a nuna cin ba mu za mu koma mu gire mu shi ba abin da za mu ci to amma muna ganin in muka koma gehen nan ba wanda za mu cuta ba wanda za mu zalunta wanda kuma zai dawo daga baya ya ce ya aka yi haka a zo a haɗa kai sannan kuma za a dawo mutane wasu sun yi nisa wasu mutanen kana mu'amala da su amma ba sai inda kake ba amma yanzu ne za mu ci gaba da zama da mutanen mu zauna lafiya da su kyautata mu'amalar mu da su domin shi wannan dan takara Aminu Tinubu in ba haka muke mishi ba to ba zai samu nasarar wucewa gaba ba har inda yake so ina fata ubangiji Allah ya mu albarka na gode mu garin Katsina dan me daga yau ba za a fara sa rana ba ni ba mu ga abin da za mu jira ba gara mai mazatin da wurin da Allah ya raya mu ya kawo mu da wuri ake kama fara duk aikin da mutum yake nan na san kowa baro aikin shi a so saboda haka su waɗanda za su je su tambayi yan dojin a sa sai a buga ma jama'a waya a ce to wani rana kaza za a je gane shi wani rana kaza za a je gane shi mu wuce wannan wurin mu samu mu rike yan dojin da nan cikin jihar Katsina kafin a ce za a je ga can manyan goro. So akwai wasu kalubalen da zan damu highlight namu da fahimce shi. Wannan kalubale shine akwai out of mutanen wanda za mu ga cewa idan har wani rabu zai zo gari wasu ba su wani rabu wahala ba wasu ba su kama wani rabu aka ci ba so suna amfani da wata dama bai kira su ba bai saurare su ba ko kuma bai zauna da su ba irin wancan da ke wancan maganganun dama can ba su yi komi ba kuma suna kiran yan jam'iyyar mu ta PDP su ne musu wannan korafin mu kuma sai mu kama musu da cewa Aminu ai mu kawo wasu maganganu a kan shi so muna so dukkan mu shugabannin da ke nan da wanda ba su zo ba a gaya masu cewa duk irin waɗanda suka yi wancan magana to mu san yadda za mu taushe su ko tare muke da su ko ba tare muke da su ba kamar yadda muka ji ku shugabannin kuna faɗi cewa da Aminu ake bada misali da dama an ce anan bar ila ta sa'ad ga malamai nan mun ji suna cewa wa sun karino ba kullu karinin bil muqarin yaktif ko akan mutum kaka tambaya kalli da wake tare to wannan da wanda yake tare shi zaka bada misali da shi zo ga duk inda za mu je muka ce mu a kiyace ka sai na Aminu shi yazo to kallon da za a yi mu cewa ya irin wani irin jajircewa mun kuma taron da muke da shi wace irin tarayya muke da shi to nan ne za a bada misali cewa Aminu ya san abin da yake kuma mu ma kiyace ka mun san abin da muke saboda haka dukkan mu shugabannin mu da ke nan irin wa'ancan maganganun da zamu ji ana batanci na Aminu wanda dama can masu yin su ba su yi shi ba ba su yi wahala ba saboda haka duk yanda za su yi su dora mai laifi ko wani abu domin kuma san yanda za mu ringa maganganun kare min mutuncin shi yawa kare mashi martaba shi wannan ka gani dole kana shugaba dole ba batanci ne siyasa ba ta amma kai a matsayin ka na shugaba idan ka mai da hankalin ka kan abin da aka zaɓe ka shi kake daga ƙaramin wancan maganganun da wancan zai kasa mu sama'ila da muke tare da Aminu wallahi kaji wallahi uku kenan ko wallahi la salala illa wa abba ila na hasara ne na hasara wallahi tallahi a yanzu dai suka nan ne kada ba kan abin da Aminu zai mu ba ba ni gaban mu jamu abin da zai ma al'ummar da muka zagaya shekara 5 kullum muna gaya musu za a musu kaza za a musu kaza
idan Aminu ya zo muka yi ma jama'a aiki don uban mutum ya zo ga gwamnati in ya isa. Idan mutum ya zo ya ce maka shi Aminu bai saurare ba ka ce mashi matsalar ka ta maza ka ce ko ta ka dalilin da yasa kenan mu muka yi shawara. Aminu ba dan siyasa bane, mu ne yan siyasa, mu ne Aminu. Mu muka yi shawara ya dauki constituency SA. Idan ka taho da magana zo wajen SA. Ga mai problem ɗinka zai rubuta. Idan Aminu ya zo zai zauna da mu da SA ɗin duka. Za a ɗauka ɗaya bayan ɗaya a diba. Wanda ne za a iya yi yanzu, wanne za a bada haƙuri zuwa lokaci kaza. Ina tabbatar maka life span na shekara 4 to za a yi abin da ya kamata. Kuma za mu zo duka muna mu tashi mu bugi gaba mu ce muna so a sake zaɓa wani. Shi ko wancan wanda ke son abin a jimin shi in Allah ya cishe shi ya ji Aminu ya ba shi oho. In Allah bai cishe shi bai ta zage-zagen shi oho ba shi ke gaban ba. Amma duka mana mazaɓinmu a gwada wani abu a ce Aminu ya yi ƙasa. Ibrahim shi makyauta yake yi ta kuɗi. Marawaci ne. Amma da aikin da ya kasance akwai wanda ya shi. Nisa ake son shi saboda aiki. Saboda wannan aikin. To mu ma laga sai inda muke so mu tafi shi. To duk a nan ƙanan su an kaji su fita batun su. Yanzu nan sakatare ya gama magana. Aminu jajirtacce ne. Kada ma ka yi aiki da wancan interior committee inda ya samu. Na rantse da Allah abinda Aminu zai yi wa matsala ya kai mamaki. Kuma shari'a ta yi idan mai bibiyar shari'a wani rabar sarari Aminu Makera tana yin ta. Dan ga kwanaki ma wasu hukumomin ma suke bai shigar da ƙara ba. Na ce me ni da kira shi da waya. Na ce wai baka shiga rediyo kai mutane ƙarin bayani game da ƙarata. Ni ana damuna cewa baka shigar da ƙara ba. Ce aka ka san na shigar, na ce ni na sani. Amma kullum mutum shi so yake ji ta bakin ka. Haka sai dai ni na je gidan jarida ne hira na ce ya shigar da ƙara. Kuma ƙara tana nan ana bi kuma shari'a shi na yin kyau. To saboda haka matsayin mu na shugabanni na jam'iyyar PDP ci gaba da taya shi da addu'a. Insha Allah kujerar shi kamar ga hannun shi take. Insha Allah kujerar take kamar ga hannun shi take. Akwai zama gobe ma idan Allah ya kai mu a kotun. Sannan ita wannan kotun duk ɗan Najeriya ya sani daga wannan karan zai ga alƙalai sun mai abin da ba su taɓa yi ba a rayuwa a tarihin jihar Najeriya. Shari'a Atiku yana da confidence akan shari'a ta yi kuma 21 satan na jihohi Atiku ya kai ma kotu ta ansa ya mai requirement duk abin da Atiku aka nema wurin shi kotu ta ansa wanda shugaban kasar nan da ke sama har yanzu bai kawo nashi ba Peter Obi ma bai kai ba saboda haka shari'a Atiku ita ma tana yin kyau. Daga wannan karan tarihi a ƙasar nan sai mutane sun koma cewa alƙalai dama alƙalai mutane kirki ne saboda shari'a za ta ba mutane ko mamaki wannan karan. Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Kiru Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media tashar al'umma. Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediakiru.com.ng.